ana naɗi kun ga salon kiɗan mutum yabo, ana naɗi kun ga salon kiɗan mutum, ana naɗin cigari gaskiyar mutum da masu alkiba har da masu doki na hawa. Ina mutum yabo ka gane mu duk mun ci ado, ya tashi zamani ran naɗin kanmu mun ka fito. Bello ɗaga tukurci garin yabo, ana naɗi al'umma suna ta shaida. Dan waziri Bello tukur mazaje, matattarar alkhairai gurin mutum. Mu je ka ci gari kai ne ake naɗawa, ji al'umma a taro sun fito da gani. Mu je zuwa ɗan sarki kake ta gani, jikan waziri bashir ya baki yaba. Tashi zamani rabu ya makana ka ganya, gashi sun fito yau murna suke ta yamma. Sadauki kariya ga jama'ar cikin ƙasashe sun fito na dinci gariya ba mai muta. Haji Bello tashi dai dan diniyan magayya, ya sako farar alkiba a ranar. Maza gudu gudu ka ɗara mawa, Bello tukurci gariya ba mai muta. Mu je zuwa dan ranar na naɗi na ga al'umma a sai taro kama da gari. Ci gari ne yana akan doki dai fari ita tas al'umma na abin. Ya daga hannuwa yana gaishe su suna ta gaishe shi yau suna yaba. Tashi a lafiya saraki ka ɗauki al'umma ta gari har da ƙauyuka. Cigarin da ya kai ke da hikimar da a yau ita ake yaba. Tashi a lafiya zauna kuma lafiya, taso mai martaba. Ka haɗa dukkanin sabarka, ka haɗa duka darajarka, ka haɗa duka hikimarka. Sadauki mai mutane, shi mutu haka. Sadauki ka haɗa kan mutane, shi mutu zuwa. Sadauki mai ɗauke ga iya mai haɗa ɗane. Sadauki ka haɗa na sabarka, ka zama ma'aliya. Sadauki shi mutu maza aje gwarzon duniya. Sadauki cigar yau ake naɗinka zauna daram, cigar yau ake naɗinka ta sa ɗaram. Tashi a lafiya a mutane ina addu'a, zauna lafiya a mutane ina marhab. Cigari cigari cigarin garin ya ba martabar girma, cigarin garin ya ba an yi naɗin girma. Cigarin garin ya ba martabar girma, cigarin garin ya ba masu alfarma. Cigarin garin ya ba martabar girma, Bello cigarin ya ba masu alfarma. Cigarin garin ya ba martabar girma, cigarin garin ya ba masu alfarma. Ana naɗi kun ga fariguna na alfarma, ana naɗi kun ga irin shiga ta alfarma, ana naɗi kun ga dawakunan gidan girma. Tashi saraki tun da rabu ya girma. Cigarin garin ya ba martabar girma, cigarin garin ya ba masu alfarma. Sarauniya Hajiya mami yar gidan girma, sarauniya Hajiya mami martabar girma, sarauniya Rukayya mu da gidan girma. Yau tambaran raki ya zama tasowa a moma, sai mama Hajjara kina kare zauna lafiya. Allah ya yau miki nasaba, Allah ya yau miki nasara,
Allah ya yau niki nasara wata yara kenan sabar ki ba Allah ya yi mata ilimi har ma hikima daraja kuma ga ɗauka ga kima gadar in kin yi batu ba su da lamarin daga Allah yake kuma babu batun tambaya su ma daga nisan sani ka dai lafiya mamakin zamto sha'awaki dan ba wani mai ja miki addu'a ta iyaye sama lamari nake haske yake rakiya mai Allah yarbawan Allah mai kwana sallah mai ayar Allah ita ba ta kasala mai dan Allah ga kalma jamla gon rakiya ma'amarin sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗa martaba biwa sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗa martaba giwa sarkin kabbi masu alfarma sarake martabar ta kana daɗin yarwa sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗo martaba sarki ne yayi naɗin cigar kun gane ka tantanta ta fito gire sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗo martaba tashi lafiya sarakin yabo ɗan moyi da mai tara daga iya sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗo martaba yace ai naɗin sarake sarauta ta ci gari girma har da ɗaukakar iyawa Sokoto sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗo martaba cigar kai muke yi wa busa har da makirari gaba cigarin garin sarkin kabbi masu alfarma sarake Allah ya daɗo martaba giwa ana gaida al'umma sun taro a naɗin gashi suna ta dandazo baƙi har da 'yan gidan motoci da madama kai sun taru naɗin baƙi na cikin jirage ranar naɗin cigari don kasan kasauci gari kai kake daga iya jikan waziri Allah ya wa mutane zauna a lafiya yau kai ne ake naɗawa Allah ya ja da kwana gaba dai mu je sarake wallahu ghalibun ala